Masjid Zamzam ‘yan balbelu tandin bare a nan birnin Maraɗi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kwamitin buɗe sabon masallacin ‘yan balbelu da ke nan tandun bare ke gayyatar dukkanin al'umma musulmin birnin Maraɗi da kewaye zuwa buɗe wannan masallaci mai suna Masjid Zamzam na Alhaji As-Salihu Ibrahim Ari. Za a buɗe wannan gagarumin masallaci ne ranar Juma'a 20 daidai ga watan Rabi'in al-Awwal na wannan shekara ta 1447 hijirar ma'aikin Allah manzon tsira annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan tara na shekara ta 2025 miladiya. Za a karbi baki masu zuwa daga karfe 12 rana insha Allahu har zuwa karfe 1. Liman kuma zai fara hutubar Juma'a ne daga karfe 1:15. Masu gayyata Alhaji Sule da Alhaji Rabi Dan Chaduwa da Alhaji Rabi'u Tela, shugaban kungiyar Ihya'us Sunna al'umma musulmi. Allah ya bada ikon zuwa. Amin thumma amin.